Kafin ai daren aka yi kwanɗi. Kafin na ce tun kafin a haifi uwar mai sabulu balbela take da farinta. Saboda haka da abin da zaki kin wa kanki. Ni dai ban cuce ki ba kuma ban rike ki da mugun nufi ba. daga baya kenan. Na kawo ki gidan nan da farar niyya farar aniya. In kin cuce ni na baki da Allah, Allah ya isa. Malami da cikin shege babanta ya ce a kyale ta, mamanta ta ce a yanka ta, in ta sance a yaɗe ta. Allah sarki duniya. Duniya labari. Mun zama ciwon ido. Ba yanda za a yi da mu. Sai gani sai hange dole a gamma a banmu. Ba yanda za a yi da mu wallahi mun fi ƙarfin mutum. Kuma aikin banza harara a duhu. Ke ne Saiba? Zo nan. Me ne miki ke hararata? Me ya faru? Ni ba harara ke nake. Ba na ganin abin da kike yi ne? Har kina mun murguɗe kina min tofe-tofe? Ni dai na ce miki ba harara ke nake yi ba. To me kike yi? Ni ma dubi ma nake kallo ina sai fa ba ke nake kallo ba. Ni dai abin da zan gaya miki, wallahi ki bi duniya a hankali. Idan kika ce irin wannan rayuwar da kika ɗauko ma kanki a nan gidan shi zaki ci gaba da shi, ga ki ga duniya nan, zaki ga ƙarshen ki. Lafiya? Me ya faru? Menene? Duka na ba ta yi ba abin da na mata ta kira ni ta ce yanzu kuma sai ta dake ni. Duka? Kin ga dawo rike mu. Ke Lami, me yarinyar nan ta miki kika dake ta? Ba fa na haifan miki boyi bane a cikin gidan nan. Kawai zaki kira ta ki rufe ta da duka dan me yasa? A cikin ki a ce wai da ita zaki dinga yin rigima, ni ce daidai da ke. To ai ke kanki ba daidai da ni bane saboda na fi karfin ki wallahi. Tunda har na baki kafa kika shigo wannan gidan, wallahi kin san na fi karfin ki. Inda ban ba da kafa kin shigo nan gidan ba ke baki isa komai ba. Na ga alaman shiru ba tsoro bane gudun magana ne. Amma tunda rashin mutunci saurara ma kanki, wallahi baki isa ki ce wai ni kin fi karfi na ba. Idan kuma kina da jan kin fi karfi na mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan. Mu zuba mana wake a dama mai fura ko mai nono. To shikenan tunda haka kika ce. Mai nono take a dama. Tunda haka kika ce shikenan. Wallahi na faɗa duk abin da zai faru ya dade shikenan bismillah da ni da ke mu duka da ni da ke a nan gidan. Kuma za mu ga wanda zai ja da baya. Abin da ke kuma wuta ya ja da baya ba tsoro bane ba. In gaya miki shirin faɗa ne. Tunda kika ce haka bismillah ni da ke za mu zuba. Bismillah shege kafasa dan halal sai yanka. To shikenan wallahi ko da girgiza kurna ta fi magarya kuma ko da addu'a malam ya fi boka. To shikenan bismillah za mu zuba da ni da ke kin dauko rashin mutunci a cikin gidan nan. Za kuma mu zuba da ni da ke. Wannan ya rufa miki asiri. Tsohuwa da ke kalle ni rufa miki asiri. Ki rufa ma kanki da ni rufa miki asiri. Bari auro ki a kawo ki gidan nan ni zaki ma wulakanci. Wallahi sai kin yaba wa aya zaki. Wallahi ba ki gane ba wallahi. Wallahi ta Allah ba taki ba sai kin gane cewa shayi ruwa ne. Allah ba taki ba wallahi zaki na fi karfin ki. Zaki san cewa da lami kike yi kuma ba kuma lamusu ba. Ke din me lami wallahi lamusan dai ba zaki san da lami kike ba wallahi sai dai nan da lamusu amma ba dai da lami ba shikenan zamu gani idan ki fita kan yata in ba ka na rantsi da Allah sai ne maganin mace a gidan nan na babballa ki na taka ki na murje ba kuma abin da za a yi rashin aifuwa ne ke da
sai dai a ci kwalliya abin kaɗai hijabi ana ta faman bazagar a ke safi nake wa kanki faɗa wallahi tallahi ki fito da mijin aure ki aure kin ga ki ji tsoron Allah kin ga duniyar nan fa ba gurin zama bane shi rayuwar nan guda nawa ne idan kika aure na san dai auren nan ba daɗi amma dai ba nan kake mawa ba can kake mawa shine matabbata shi duk abin da kai a nan gurin akwai matabbata inda zaka je kaga abin da ka aikata mai kyau ko mara kyau to saboda haka a rayuwa yana da kyau ka aikata mai kyau ki auren nan kin ga kin huta bokon nan kin riga kin yi shi me ya rage miki kin yi digirin har da digirgir to me ya rage miki sakina sai dai a ci kwalliya a buga hijabi a sa jan baki ana ta kewaye gari gaskiya bai ba wallahi ba haka bane ba anti Lami kin san mazan ne sai a hankali kana tunanin ka je ka aure su kuma ka je baka samu nagari ba kuma da an fara zuwa zance wajen ka 1 2 3 sai kiga sun dauke kafafuwansa sun daina zuwa ni kuma gaskiya ina tunanin waye zan fada mawa ba ai shi aure ba a kwankwasa ba tukunya bane bare ka kwankwasa ke dai abin da nake son ki da shi kawai addu'a zaki ci gaba da yi Allah masawar ne shi zai miki zabi na gari idan kika ci gaba da addu'a yana jin ki Allah zai miki kyakkyawan zabi miji na gari inda zaki samu ki zauna ki huta kin ga iyayenki ma hankalinsu ma zai fi kwanciya za su ji daɗi ke ma hankalinki a kwance kina zaune guri ɗaya ba wai yau wannan ya zo ya yi ƙarya ya tafi gobe wancan ya zo ya ƙarya ba kuma abin da nake son ki da shi ki kama kanki wallahi ki kama kanki in dai kika rike kanki ka rike mutuncinki to wallahi kina zaman ki Allah zai kawo miki mijinki na gari ki aura nagode anti Lami ni abin da yasa ne kika gani ma haka na fitan ma ni da raina akan magana auren nan gaba daya saboda kin gani duk sanda na tashi gari ya waye sai na gaya ma Allah in zan kwanta sai na gaya ma Allah har na fula ina azumi kuma ina sa a yi min saukan Qur'ani Allah ya tabbatar min abin da ya fi alkhairi ni abin gaba ɗaya ma dai ya dame ni ya ishe ni gaba ɗaya wallahi ni da na haƙura ma gaba ɗaya da yin auren ai maganan aure ba haƙuri da shi Allah ai ba a masa dole dan kana yi ka ji shiru bai kamata ka ce ka bari ba sai ka ci gaba da yi shi ai gafurur rahim ne sai karba addu'anka sai dai watakila biyan bukatar ne ya zama da jinkiri kuma abin da nake so da ke to yanzu ki aure alhaji na mana alhajinki to me a ciki sakina ni na ga na yaba da hankalinki ne kina zuwa nan gurin kwana ne kadai fa ba kya yi a nan gidan mu ci mu sha tare da ki a nan gidan to me idan kin aure shi kin gani ma hankali na zai fi kwanciya saboda na samu aminiya kuma dama muna tare mun san juna to sakina da ya je ya dauko min wata a can waje da ban san daga ina take ba ban san wace ce ba da zo ta tumbuke ni a gidan ba gara ke da na san ki kika san ni ba kin san ni na san ki amma anti Lami saboda kin kira ni ki mun faɗa kuma sai ki ce na auri mijinki to me idan kin aure shi Allah bai hana ba sunna ne fa ko da ke rena arzikin alhaji ne wani irin na rena to in ba ke rena ba sakina menene a ciki ba abin da baya min abincin nan ci da sha da tufatarwa wallahi yana kokari kuma abin da alhaji yake min a nan gidan ba duk namiji yake a gidansa ba wallahi gaskiya na gani anti Lami ba rena arzikin sa nayi ba gashi za a yi baki abinci so uku a rana ina zuwa gidan nan ina gani ya miki sutura kuma ya baki ga abubuwa da ina gani ana miki kuma a raina ni dai ban san da wani ido zan kalle ki da shi ba uwana iyaye na duk ya nemi su dan Allah ki hakuri ki aure shi wallahi na faɗa masa ba zai kiwa dan Allah ki aure shi kin shi dan Allah mu zauna kin ga sai in ji daɗi kai har na ji daɗi na gode bar siya da na gode kenan na gode ayi gaskiya shadda da ke dan Allah da kyau kan ki tare irin wannan kin ji tunanin me kake akan ta zargi na maki kenan ko wallahi sai na fito kofi gidan nan naka nake samun sauki a zuciyata babu bambanci tsakanin kuka da lalle sai dai harshe kadai ke iya bambance ɗanɗanon su gari da tsaki rariya kadai ke iya tantance su rikicin duniya da mai rai ake yin sa ta yaya za a sauke sirdan doki a yi tunanin linzamin sa zai daɗin su kuwa ragayar dutse kuma baki na me na kai baki kai alhamdulillah
Na gamu da magajiyata. Ragayar dutse, ragayar dutse. Zai ba ɗan kuɗin nan ne. Ki tsakani ki da Allah inna ni wannan abin da kike kina jin anya za haifa miki da ɗa mai idanu kuwa. Tuni ne me kuma? Zancen 'ya'yan nan. Cakwakiya ce a tsakaninsu sai dai ma iya cewar menene bambancin gaskiya da ƙarya. Fide ta sai dai gaskiyar ragayar dutse. Ragayar dutse, ragayar dutse. So nake tsakanin Ahmad da Ikilima me zai hana mu a datsa aure? Sai dai kuma Ahmad ya riga zaɓi mata. Dan auren zumunci aka haɗa su da shi da 'yar uwarsa Abida. Haba Ikilima, tun ɗazu na shawo kana sai magana nake ta miki. Ai ya kamata a ce ki tsaya ko da ɗan zagi na kika yi ma. Ai na ɗan ji sanyi a zuciyata. Kai ɗin naci ne na tsaya to me zan maka? Soyayya tana iya zama ƙiyayya dama. Ta nake a rayuwa wanda ya ce na son ka. Ai ya fi wanda ya ce na ƙin ka. Kamfanin Ibrahim an faɗa and Sons Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ragayar dutse. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 5 na yamma. Sai ku subscribe ku danna kararrawa da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. Da nake so da kai. Wannan gonakin da 'ya'yan mahaifinka suke nomawa shi nake so ka bar musu. Ba wani abu zan shirya takardun sai na kira lauyoyina sai na sa hannu in so sai a basu. Ragayar dutse, ragayar dutse. Mashiryin shirin Abban Hajiya Usman Abubakar Fulani. Wanda ya bada umarni Hassan Asmansi. Idan muna da rai da lafiya nan Ahmad zai zo ya tsuguna da kafarsa yana da gwiwarsa bibbiyu a ƙasa ma dai yana kuka in ba ke ba sai rijiya. That's my mommy. Kina daga hankalinki? Ai ni ban san kina ɓata ranki akan irin wannan. Ragayar dutse,